A yanzu dai al'ummar jihar Sokoto za su iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, yayin da mai girma gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu FCNA, a makon da ya gabata ya ƙaddamar da motoci sabbi bus a manyan tashoshi da ke faɗin jihar ta Sokoto domin jigila da kuma zirga-zirgar Sokotawan da kuma al'ummar da ke shigowa na cikin jiha da kuma wajen jiha. A yau kuma mai girma gwamnan jihar ya ƙaddamar da rabon sabbin motoci Camry ƙarƙashin jagorancin hukumar kula da tafiye-tafiye na jihar ta Sokoto. Camry wanda ya tabbatar da cewa za su rage wa mata yanayin kashe kuɗaɗe na zirga-zirga da suke yi a faɗin jihar ta Sokoto, inda ya bayyana cewa kowace mace za ta ba naira 100 kacal domin a kai ta kowace kalar unguwa za ta je a faɗin jihar ta Sokoto. Al'umma suna ta shaidu da kuma fatan alkhairi zuwa ga mai